a shekarun haihuwarsa zuwa wafatinsa na zahiri shekarar giwa ba ko ya yi wafati kuma shekara ta 10 da hijira in ka hada ta zai baka shekara 63 cif to ba wannan ba na zahirin na baɗinin da ba wanda ya san adadin shekarun sai Allah shine an yi ruwaya Imamul Baihaqi hakim ma ya rawato hira annabi da Jibrilu alayhi salatu wassalam to wannan shekarun ake nufi. Jibrilu suna hira da manzon Allah wata rana sai manzon Allah ya ce da Jibrilu wai shekaru nawa ka sani ka san adadin shekarunka na hidima a cikin halar Allah, wato hidimar da yake na kai sako wajen annabawa da hidimar da yake tsakanin halara da lauhul mahfuzi shekara nawa ne kai kana hidima? Sai Jibril ya ce ya Rasulullahi ni ban san ko shekara nawa ba ne, shi bai sani ba, Allahu wa rasuluhu a'lamu. Sai ya ce amma dai na san wata tauraruwa da take hudowa, duk sana ta hudo tauraruwan nan ina kallanta, in ta hudo ta shuɗe ba zan kuma ganinta ba sai bayan shekara 70,000 sai na kuma ganinta. Kuma wannan tauraruwa da ba na ganinta sai bayan shekara 70,000 na ganta so 70,000. Sai manzo Allah ya ce ana zalikan najamu, ai ni ne wannan tauraron, iya wannan ka gani kenan, ana zalikan najamu. Wani to shine idan ka buga 70,000 so 70,000 za ka ga miliyoyin ma ba yawa, dan kaɗan ne. Shi kuma Jibrilu kamar irin daga lokacin da ya fara lura da ita ne, wai ba sannan ya fara ganinta ba, ya ganta can barkatai ba adadi, amma dai yana tana cewa daga lokacin da ya fara lura da ganin wannan tauraruwar wacce ya fahimci ba ta huduwa sai bayan shekara 70,000 ya ganta so 70,000 dan wannan ya dan yi notin din. Shi mazala ya ce aini ne wannan tauraruwa. To wannan shekarun irin wannan shekarun da Allah tabaraka wa ta'ala ya kalli manzon Allah a kallo na ɗaukakawa, aka yi shekaru biliyoyi ko tiriliyoyi barkatai na wannan na ɗaukaka da bashi mukamai. Aka kuma kalli annabi daga halarar Allah, aka kalle shi haskensa na tsarewa, Allah ya nemi kallo na tsari, ba abin da zai faru da shi, ya kange shi ya tsare shi. Allah ya masa kallon tsari na shekaru tiriliyoyi barkatai. To kowane irin nau'in abu na girma da daraja sai da Allah ya daga annabi ya masa kallo irin wannan shekarun, anan ne wato tiriliyoyin suka bayyana da ba adadi sai Allah. To waɗannan shekarun shi shehu yake nufi, salatun wa taslimun adida sinihi, adadin shekarun. Ka san manya suka yi magana sai ka nutsu, sai ka nemi ma'abotansu. Yawwa faila ce in shehu ya faɗa sai mun bayani.